Barka da zuwa tashar duniyar labaru. Idan wannan ne karo na farko da ka fara ziyartar wannan tashar, daure ka danna mana wannan alama ta subscribe, sana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shiri. Labaru da ɗumi-ɗumin su. Yanzu nan muka samu labarin cewa an naɗa ɗan Idris Deby Muhammad Kaka matsayin muƙaddashin shugaban ƙasar Chadi bayan mutuwar mahaifinsa a filin daga. Hukumar sojojin ƙasar Chad ce ta sanar da hakan, inda hakan ya fito daga kakakin hukumar sojojin. Muhammad David Itano janar ne mai tauraro 4 a hukumar sojojin ƙasar, kuma yana da shekaru 37 da haihuwa. Domin samun ƙarashin bayanin kuma, daure ka danna mana wannan kalma ta subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon labari.